jinin batula da gaske nake ta yin yabon ku ya imami. Imama sun farin jaka da jinin batula da gaske nake ta yin yabon ku ya imami. Imamu Hassan farin jaka da jinin batula da gaske nake ta yin yabon ku ya imami. Da farko za na sanya rafa ilahu Allah makagen Alhassan Husaini. Da famili jalla kalikina na rera baiti ga gwarzo na ya rabani. Dai sirri sassu ka bani dama tabaraka ya zulmanni. Da rero abba ya tigunsa Imamu Hassan kamar sa babu ni abuna ya imani. Imamu Hassan farin jaka da jinin batula da gaske nake ta yin yabon ku ya imami. Tsiran kai lawuni nake so ka kara yi wa farin duba isar ma'aika ya imami. Wastar kaunu mai gidana farin cikin ka abun kaunar mu ni na roƙa ya imami. Sahabbai auliya urabba a sasu cikin salatin gunka ni na roƙa ya imami. Da dukkanin masoyansu Allah alibaiti kar da bar guda cikin su don karimi. Imamu Hassan farin jaka da jinin batula da gaske nake ta yin yabon ku ya imami. A ya faɗi maki ban tikiti na zo ziyara gare ki batula yar ma'aiki. Ya imami. Na zo har inda kike kante na ziyarce ki sai da ni akan aiki. Ya imami. Kin ki daban kamar ki babu na nazara ga ni gaban ki ban na ɗauki. Ya imami. Na yau gambo na ɗaura niya ba ni baiti na wake ɗan ki ma a suma. Ya imami. Imamu Hassan farin jaka da jinin batula da gaske nake ta yin yabon ku ya imami. Mai nema kushe da zance na za ya samu tabbas na yi kamun kafar ku. Maulana Abul Abbasi Shehu Tijani dan fadin ma bani shakku. Alji Aliyu baka dadi Sharif Lahi barhama na riko da turbar ku. Butuhi Shehu Mumini kun wani sai da mai gidana uba ga mutaka ma asumi. Maza jiran maza uban maza muje maza uban maza maza shehu Ya imami. da yan maza na doka a gare kanawa a baka aminu har misbahu. Ya imami. Da moran gaskiya na gaske na mijin maza mai tilo sannu dai fasihu. Ya imami. Muje tsoro gare ka babu mai tilo na tun da ta ko ina a shaida ka da san imami. Imamu Hassan farin jaka da jinin batula da gaske nake ta yin yabon ku ya imami. Imamu Hassan diya wuya ni gare ka nan ni na so in so na yada zango. Ya imami. Domin kai din daban kake ai ya mutu taba girman kakanka ni na hango. Ya imami. Sufar ka ɗai da kai da kakanka ya barin gani dan faɗin makai na hango. Ya imami. Ta san girma ta san karimi jirin ma'aiki Imamu Hassan ina kaunar ka ya imami. Imamu Hassan farin jaka da jinin batula da gaske nake ta yin yabon ku ya imami. Imamu Hassan farin takada kamar ka babu wallahi da gaske ne batuna. Na damke san ko gam da gaske wallahi Allah saki shi bai yi wa aguna. Jinin girma ta san karimi ban kuraice dan adana ni mai gidana. Yarda da ni na damke rashe ganye na saushi kar da na je ni kasa aiki dan karimi. Wai me zana ce da kai ne wayo ni Allah imamu kira ni kar na koma. Ya imami. Isar ka kwarai da bai take ai ya imami Imamu Hassan jinin azima. Ya imami. Wai wa shugaba ya ɗauka aka fadarsa ina tambayar ku har da kai ma. Ya imami. Daga ta dan biyan karima dan Imamu Aliyu jika a gumma aiki ya karimi. Imamu Hassan farin jaka da jinin batula da gaske nake ta yin yabon ku ya imami. Allah wanda ranki jada bintu Ashabi wacce ta yi sannadinsa. Ya imami. Ta haɗe kai da wani mugu ɗan asara la'anan ne ban kaunarsa. Ya imami. Shi ya bada kwangilar a kashe alibati sinan na ta yau kisansa. Ya imami. Allah wanda rai
shiga ukunki. Kin kiki koyi da mata da Fir'auna, Asiya ja da kin ɗauki aiki. Kin tare da ɗan annabi sai ya alan gashi kwa yanzu kin balli aiki. Kin ɗaura wa kanki udu babu gammo dole ki je jahannama can dangi ya sami. Ya alin gidan nubuwa gani na zo ku shaida ni ku kara himma. Akan kaunar ku ban da shakku kuma idan na ce ya zamto da daina kama. Ku kautar min da nafsu kan kalbi jasadina ya das in ta yin himma. Dan kakan ku urwatul wuska nurul lahi sayyid kalki annabina ba azumi. Imama samfarin jakada jinin batula da gaske nake ta yin yabon ku ya imami. Badiya gun kama halittin kasai da sammai abun bautar abba da umma. Ya imami. Dungar kuwa ne a halarar ku ta kamata annabi ne gare ni mai azama. Ya imami. Sai begun Aliyu nawa dan gida gurin alkwanta min faɗin ma. Ya imami. Kalbi gun malam magaji zawiya ta a Gombe take gida